Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC da kuma ƙudurin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dukku Ebesai na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Waɗannan matasa da kuke gani 'yan fashi da makami ne. Mun samu rahoto ranar 7 ga watan 6 na wannan shekara ta 2021 daga wani bawan Allah daga garin Gunduwawa da ke karamar hukumar Gezawa a nan Kano akan cewa an shiga gidansa an masa fashi da makami wanda aka tafi da motarsa da kuma TV plasma. Bayan samun wannan korafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dukku Ebesai, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi da nagari na kuwa, ya tada 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin CSP Makarfi Abdullahi tare da basu umarnin duk inda wa'annan 'yan fashi da makami suke a kamo su. Yau din nan ranar 12 ga watan 7 duka Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara, wato bayan kwanaki 35 da wannan fashi da makami dukansu wanda suka yi fashin sun zo hannu, kuma da mota wato da wannan TV plasma da suka yi fashinta a gidan gashi Allah ya ba mu nasarar duka wato gano su kuma da kamo su. To wanda da aka yi masa wannan fashin gashi nan a gefen su za ku ji wato daga bakinsa. To ba mu labari me ya faru? An shiga gidana ne da karfi. An shiga gidana an mun fashi da makami, an ɗauke mun mota da TV. A ina ne? A Gunduwa ne. Wace irin mota? Wanda 2010. Ina take? Ga ta nan tare da su. Ina wani ta mana? Ga ta nan tare da su. To yanzu dai bayan Honda din bai suka ɗauka? Bai su ɗau komai ba sai TV. Sai TV? LCD. To yanzu dai gashi tsawon wannan lokaci a cikin ikon Allah ga nasarar da aka samu, ga motar ka gani, ga kuma wannan TV plasma ka gani. Ya kake ji a ranka? Ina farin ciki, ina gode wa Allah, kuma ina gode wa waɗanda suka yi aiki tun daga kan kwamishina zuwa wanda suka yi aiki. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya raba su da aiki lafiya, Allah ya shiga cikin lamarinsu don darajar Annabi Muhammad. To amin amin. Su kuma me kake so a yi musu? Ni ina son a hukunta su daidai da abin da suka yi mun. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji daga shi wanda aka yi shiga aka yi masa fashin wannan mota wato Honda Accord. To ga su nan ɗaya bayan ɗaya da wannan plasma ɗin da suka yi, za ku ji daga bakin su duka. Tashi tsaye. Me sunanka? Sunana Rabiu. Na ce me sunanka? Sunana Rabiu. Rabiuwa. Rabiu. Shekarunka nawa? 30. A ina kake da zama? A Gunduwa. To ga ka a hedikwatar 'yan sanda da ke Banfai da kai da abokananka guda 3. Laifin me kai aka kawo karan? Sata muka je muka yi a gidansa. Fashi muka je muka yi a gida a Gunduwa. Sata ko fashi? Fashi. To da kuka je me dama kun san wanda kuka yi fashin ne? A ba mu san shi ba. To ta kuka je gidansa? Kawai dai kaddara ce ni da abokina ne. Tsaya mana, ya aka kuka gane shi ga mutane da yawa? Muna ganin sa a waje ne a Gunduwa a bakin titi. Yana me? Yana wuce zuwa gidan gonarsa. Na'am. Mu ko muna aiki a kamfani. To da kuka je fashin da me kuka je? Wuka ce sai katako sai igiya shi kenan. Wukar tawaye? Ba ta ba ce ta abokina ce. Tawaye a ciki? Ebe. Yana ina? Yana gefe. To, ƙari. To igiya fa? Shi ma ta sace ta gidansa ce. Ita ma. To su kuma sandunan da aka je da su ba? A titi muka santa. To kai tashi tsaye. Me sunanka? Sulaiman Idris. Kallo ne nan. Shekarunka nawa? 35. A ina kake da zama? Gunduwa. To ba mu labari ga kan hedikwatar 'yan sanda, me kai? Mun je fashi ne da daddare a gidan ba Allah Gunduwa. Dama kun san shi ne? Ba mu san shi ba. To ya aka yi fashin? Muna zaune ne da a bakin titi muna aiki. Shi kuma wannan abokin namu yana ganin shiga da fitansa. Yana ganin shiga da ficensa. Har ya je gano inda gidansa yake. Ya biyo shi ga inda gidan yake. Sannan ya zo yake ga mana gashi. To Sannan ya ga batin din muka je muka yi aiki a gida. Mun fashi da daddare. aiki ko aika? Fashi muka yi da daddare a gida. Da me kuka yi fashi? Mun ɗauka da igiya da wuka da katako. Muka ɗauka mai mota da plasma. To ina aka yi motar? Wani abokin nan shi ya tabbatar da shi ba sai inda ya kai shi ba. To kai tashi tsaye. Tashi tsaye.
ina aka kai motar da aka ɗauka? Ajiye mota aka yi ranka da To, ina aka kai plasma kai kuma? Shin na waje na ajiye a gidan yana Steve. Ina Steve yake? Ya canje. To, kai tashi. Me sunanka? Wisdom John. Eh? Wisdom John. Shekarunka nawa? 21. A ina kake da zama? Abunduwa. A Gunduwawa. To ga ka a hedikwatar 'yan sanda Banfai, laifin me kai? Laifin fashi. Fashi. Ya aka yi? Ni dai ba san kuma ba. Dare ɗaya ne aka zo aka same ni aka ce za a fita aiki zan iya. Shi ne na fito misalin karfe 12 sai aka tawo da shi muka je inda aka yi fashi. Amma ni ban san idan sama ban san sama ba san kuma. Da kai aka je? Ni aka je. Kai da ka je me ka rike kai a gidan? Ni ba abun da na rike. Makami. Ba rike makami. Waye rike makami? Abokanai na suka rike makami. Da me suka rike? Igiya ne da wata 'yar karamar guntun wuka da katako. Kai tashi. Me sunanka? Abel Patrick Shekaru? 28 A ina kake da zama? Gunduwawa. To ga ka a Banfai ba mu labarin abin da kuka yi. Akwai wani daren da wani abokinmu ya zo ya same mu ya ce za mu tafi wata aiki. Mu ba mu gamsu da aikin ba muka ce masa ba za mu yi mu je ba. Da ya biya takura sai ya muka biyo sa. Ya je ya nuna mana gidan wannan alhaji. Ya ce mana mu shigo mu je mu nemo kuɗi a ciki. Shi sai ya hau katanga ya shiga ya bude kofa. Sai ya zo ya kira mu muka bisa cikin gidan. Shi waye ya hau katanga bude kofa? Rabiu ne ya hau katanga. Rabiu tashi a ganka, tashi ko ya ganka Rabiu. Kai ka bude kofa? To, kuma da aka yi fashin waye tafi da mota? Ina kai ta? ajiye ta ne ranka da yawa. To, ina jin ka. To da ya shiga ya buɗe kofa sai ya zo yana kiran mu. Da ya zo ya kira mu a kofan sai mu muka yi shakka da mu da su Suleiman din a baya. Da me kuka je gidan? Ɗan karaman wuka ce da wani karamin katako da igiya. Da kanana. Ita igiyar babba ce ita ma ko karama? Igiyan dai bai wuce ta samu yaji ko hudu haka ba. To, a ina ka sami igiya? Igiyan shanya ne wanda ake ajiye a gidanmu shi Rabiu ya kunce. Kuka tafi da shi. Muka tafi da shi. To, zauna kai ma. To, alhamdulillah kamar yadda kuka gani wannan dai ba karamin nasara ba ne. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya bamu. Muna godiya ga al'umma da suka taimaka mana ganin cewa mun kai ga wannan nasara. To haka zalika bayan waɗannan ga wani shi ma a nan gefe shi wannan da kuke gani wato bayan an yi wannan fashi an kawo masa jingina ta wannan plasma duk da dai mun yi bibiya wato police na 'yan sanda da suke unguwar da yake ba a taɓa kama shi da wani laifi ba. To yanzu dai shi muna ci gaba da bincike a kansa. Waɗannan zan ce kusan bincike ya kammala a kansu kuma wato daga an kammala bincike gaba ɗaya za a gurfanar da su a gaban kotu da waɗannan laifuka da suka yi wato na fashi da makami. Muna godiya ga al'umma da duk gudunmawa da kuke bamu da addu'a da kuke mana muke kaiwa ga wannan nasara.